Kuma Najeriya kai tsaye ina bada hakuri dangane da abin da ya faru. Mun yi bidiyo, mun yi creating din AI, mun daura a shafin, mun kirkiri account mai suna Sultan, mun fasta a bidiyo a cikin account din. To kuma Allah ya sa wannan abin shine sanadin da har ka zo gidan shi aka mashi. Muna ba wa jama'an Kano hakuri, kuma mai bayyana kaina a matsayin ni ne wannan laifin, inda hali a sake shi ni aka mun saboda ni ne mai laifi. Wannan shi ake cewa ana bikin duniya akan na kiyama. An samu wani sabon matashi wanda ya fito akan manhajar nan ta TikTok, wanda yake kirarin cewar wannan bidiyo da ake zargin cewar sultanjgn wato Gali Ismail shine wallafa ta akan Bola Ahmed Tinubu ya ci poison, sannan kuma yana kan gadon asibiti mararan. Wani matashi mai suna Alhaji Yalo akan shafin TikTok ya fito yana kirarin cewar wannan bidiyo su ne suka yi creating din AI bidiyo, kuma suka yi amfani da Sultan domin su dora ta akan shafin su na TikTok. Don haka yana neman afuwa ga gwamnatin jihar Najeriya da kuma al'ummar Najeriya baki daya, waɗanda suke nuna alhininsu dangane kamun da EFCC suka yi wa sultanjgn dangane da tuhumarsa kuma akan shi ne ya creating din wannan bidiyo domin cin mutuncin Baba Bola Ahmed Tinubu. Wannan matashi ya fito ya bayyana cewa su ne suka ƙirƙiri wannan bidiyo, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, wasu mutanen suna ganin cewar su ma waɗannan matasan sun biyo trending ne domin su bi trending ɗin da ake samu da kuma ƙarin followers akan TikTok. Ta yiwu cewar su ma sun creating din wannan bidiyon ne domin su bayyana trending din. Sai kuma wasu mutanen sun tofa albarkacin bakin su cewar za ta iya tabbatin cewar su ne suka ƙirƙiri wannan bidiyo. Amma shin wani abu kuke ganin ya kamata a ɗau mataki akan wannan matasa idan har ta tabbata cewar su ne suka ɗauki wannan bidiyo suka yi creating ɗinta? Shin kuna ganin ya kamata a musu afuwa dangane da nuna cewar su ne suka creating din wannan bidiyo, ko kuwa dai hukumar DSS kamar yadda suka hukunta Sultan a bisa rashin sani ya kamata a kamo waɗannan matasa su ma a hukunta su? Ga cikakken faifan bidiyon yadda wannan matashi ke ikirarin cewa shi ne ya kirkiri wannan bidiyo da kansa, sannan kuma ga bidiyon wanda ake zargin cewa Sultan shi ne ya creating dinta. To wannan shi ne, Allah samu dace, amin summa amin. Kuma Najeriya kai tsaye ina bada hakuri dangane da abin da ya faru. Mun yi bidiyo, mun yi creating din AI, mun daura a shafin, mun kirkiri account mai suna Sultan, mun fasta a bidiyo a cikin account din. To kuma Allah ya sa wannan abin shine sanadin da har ka zo gidan shi aka mashi. Muna ba wa jama'an Kano hakuri, kuma mai bayyana kaina a matsayin ni ne wannan laifin, inda hali a sake shi ni aka mun saboda ni ne mai laifi ba shi ba. Saboda gaskiya ba kowa ne zai laifi ya zo kuma ya faɗi cewa shi ne ya laifin ba, inda har ba shi ne ya yi ba. Kuma ni na san cewar akan daidai nake, wannan da shi ma gwanda wannan shine dalilin da yasa DSS suka kama Sultan daga nan jihar Kano suka tafi da shi can Abuja. Yadda kuke gani a ce wasu suna tuhuma shi ne da batanci ga Asuwaji Bola Ahmed Tinubu da kuma yin ƙarya game da lafiyar Asuwaji Bola Ahmed Tinubu. Bari in sa muku wannan bidiyon da DSS ke magana akai. fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganar nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce. Na san fa duk wanda yake bibiyar Sultan ya gane wannan wani bidiyo ne aka ɗauko shi aka yanke aka ɗora fuskar Tinubu, domin wannan shine asalin bidiyon da Sultan yake magana akan gubar da Netanyahu ya ci. Wannan kuma shine bidiyon da wani ya ɗauka ya yanke ya ɗora hoton Tinubu ya ce ai Tinubu ne ya ci guba. Kamar yadda kuke gani fa, he was arrested by operative statement bla bla bla, sun kama shi ne domin wannan bidiyon. Ta bangare na I was very surprised, na yi matukar mamaki da wannan abu da DSS din Najeriya suka yi. Idan jaridu sun wallafa cewa fa yayi postin wannan bidiyon ne a verified account ɗinsa Bola Asuwaju. To kuma na san ba mu kaɗai ba, su kansu DSS sun san cewa wannan ne fa verified page na Sultan, which he have never ever, and I don't think he will post something like this. It is very clear that this is not Sultan page. Look at this watermark here. Muka da wannan statement din fa za ku duba cewa mai shari'a wannan rana ya zargi Sultan da waɗannan laifuffuka guda biyu da na gaya muku, wato batanci da zargin tada hayaniya a cikin jama'a da kuma yin ƙarya wa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda da ya musa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kira ga hukumar DSS da su waigo su yi aiki da lura game da wannan lamarin, domin fa babu wata doka da ta bada dama a kama mutum da ba laifin da ya aikata ba. This is so clear, there's nothing complicated here. Gabaki dai is so clear that this is not Sultan. Why will you charge someone with something that he have never knew about it? Imagine mu da muke alfahari da hukumar DSS ka kusa a dinga mana dariya.